Idan aka samu rabuwar aure tsakanin ma'aurata sai ya kasance akwai ɗa a tsakani ko ‘ya'ya a tsakani, idan har aka bar ‘ya'yan nan a wajen uba ne ko aka bar a wajen uwa ne, ko ma waye ya ɗauki ‘ya'yan nan, ku sani da cewa in har ku koyi yadda za ku yi yafiya, ku cire differences ɗin da yake tsakaninku ku ma'auratan ba, to babu yadda za a yi ku nuna wa ‘ya'yanku soyayyar da ya dace ku nuna musu. Za ku haɗa wannan yaƙin da ke tsakaninku da wannan gabar da wannan riƙon da ke zuciyarku, shi ne abin da za ku dinga transferring, za ku dinga depositing attack a ‘ya'yan nan. Zai yi wahala ‘ya'yan nan su samu tarbiyyar da ya dace da su. Sai ka tsinci kanka ka tsani wannan ɗan, kai uba ka tsani ɗa, uwa ta tsani ɗa, saboda duk lokacin da kuka juya kuka kalli wannan ‘ya'yan, kuna kallon idan a wajen uwar ne, duk lokacin da ta kalli wannan ‘ya'yan ubansu take gani, saboda kama. Haka zalika ma uban idan shi aka baro ‘ya'yan, duk lokacin da ya kalli wannan ‘ya'yan uwarsu yake gani. To idan kuna son ku ba wa ‘ya'yanku soyayyar da ya dace ku ba su a matsayinku na iyayensu, so dole sai kun dinga yafiya a tsakanin juna, musamman idan aka samu saɓani aka rabu. Dole sai in har kuna son ku so ‘ya'yanku, ku nuna musu soyayya su ji kanku, to sai an yafe wa juna. Idan an yafe wa juna sannan a dawo a warke. Duk sanda aka samu yafiya sai ka ji kana samun sauƙi a zuciyarka. Za ka yafe ne ko don saboda yara, don ka samu zuciyarka ta buɗe, ka samu buɗaɗɗen zuciyar da za ka so ‘ya'yanka ta yadda ya dace, za ki so ‘ya'yanki ta yadda ya kamata. Daga ƙarshe a samu sakamako mai kyau. Bari in gaya muku wani abu, babu yadda za a yi ki so ɗanki kina gaba da uban shi. Babu yadda za a yi ki so ‘yarki kina gaba da mahaifinta. Haka kai ma kazalika ‘ya'yan nan babu yadda za a yi ka so su kana gaba da mahaifiyarsu. Soyayya ba zai samu ba, kuma daina yaudaran kanku. Saboda za ku ga ‘ya'yan nan da yake a tsakaninku, wani za ka ga idan ya ɗauko halayya irin na uban shi, kamanni da komai za ka ga tafiya irin na uba, zama irin na uba, sa kaya komai in aka juye ba abin da kike gani sai uba, wannan miji da kike rabu da shi. Duk lokacin da kika juya za ki dinga ganin shi, sai wannan mutumin da kike gaba da shi, sai mutumin da kika tsana a gidanki, saboda ga kamanninsa nan. Haka kazalika kai ma namiji, idan an bar maka wannan ‘ya'ya, abin da ka tsana, abin da kake son ba ka so ka ga ta ci gaba saboda ka tsare ta, saboda an samu rabuwa, an samu saɓani a tsakani, kullum za ka dinga ganin wannan sai matar a gidanka, saboda wannan yadda ta haifa ko wannan ɗan yana kama da ita, yana zama irin kamar yadda mahaifiyarsa take zama, yana magana kamar yadda mahaifiyarsa take magana. Ku daina ma yaudaran kanku, dole sai an samu yafiya a tsakani. Ba don wani ma yafiyar, na san yafiya ba wani abu ne wanda yake da sauƙi ba, yawwa, amma idan kuka duba ‘ya'yan da yake a tsakani, za ku yi kanku adalci. Saboda kullum za ka dinga ganin abin nan, matan nan da ka rabu da ita, kullum za ka dinga ganin shi a gidanka. Wannan mijin da kika rabu da shi, kullum za ki dinga ganin shi a gidanki. Sannan a cikin wannan ‘ya'yan da za ku haifa, dole akwai akwai dabi'u da ‘ya'yan nan suke ɗaukawa ta ɓangaren mahaifiya da ta ɓangaren mahaifi. So ba za ku iya canza wannan ba. Akwai jini suna ɗauke da shi. Akwai halayya da za ku gani kaɗan daga cikin kin tsane uban, kin tsane mijin naki da kuka rabu da shi, amma ga ɗan shi ya ɗauki wasu halayya kaɗan daga ciki. Ka tsane matan nan da ka rabu da ita, amma ga shi ‘ya'yan nan taka ta ɗauki wasu halayya
daga jikin mahaifiyarta. Wannan ba za ku iya raba shi ba, ba za ku wannan ko dan saboda wannan kaɗai idan kuka duba za ku nemi ku yafe wa junanku. Yafiya yana kawo ci gaba a rayuwa. Yafiya yana kai idan ma ba ka da dalilin da zai sa ka yafe ɗin ka dubi 'ya'ya, ki dubi 'ya'ya. To wannan ƙananan 'ya'yan abubuwan da 'ya'yanmu suke ɗaukawa a jikinmu wanda suke gada, ya za mu yi da shi? Za mu tsani 'ya'yanmu saboda haka ne? Za ki tsani ɗanki saboda kin rabu da mahaifin shi? Za ka tsani 'yarka, ɗanka saboda ka rabu da mahaifiyarsu? To wannan shi ne dalilin da ya sa ya kamata mu yafe sannan mu warke daga wannan ɗacin ran da muke ji, da wannan ɓacin ran da ɗacin ran da muke ji. Idan muka warke, ba za mu warke ko mu yafe musu saboda ba su ɓata mana ba ne, ko don saboda an kyauta mana ba ne ba. Ba a kyauta mana ba, an mana ba daidan ba, mun san da haka, amma za mu yafe ne domin mu samu warkewa, mu samu zuciyarmu ta zamanto akwai tsarki a cikin zuciyarmu, mun samu salama a cikin zuciyarmu, mun samu natsuwa da zuciyarmu. Na farko kenan, za ka samu lafiyar ƙwaƙwalwarka za ta inganta. To ba don saboda ba su ɓata mana ba ne, sun ɓata mana. Dalilin da zai sa za mu yafe mu warke don ba ma so mu ci gaba da maimaita ɓatawa wasu kamar yadda aka ɓata mana. Don an mana ba daidai ba, don an ɓata mana, mu ma sai mu taiwa wasu ba daidai, sai mu taiwa wasu ba daidai ba, mu ta ɓata wa wasu rayuwa saboda mu an ɓata mana, don mu taru ɗa kwance uwa kwance, a mutu a rasa limanin gaba ɗaya, duk a mutu a rasa limanin mai kai gawa. Ba haka abin ya kamata ya zama ba. Idan kana so ka musamman don ka samu lafiyar ƙwaƙwalwa kamata samu ta inganta. Idan kina ganin don ki samu haske a zuciyarki, ki samu wani namijin, wasu abin da ya sa idan suka rabu da mazan ma nasu ba sa samun wani mijin saboda wannan ɓacin ran da suke ɗauke da shi, da wannan ƙuncin da suke ɗauke da shi, da rashin mutuncin da aka musu, da kuma suke daɗa maimaita wannan rashin mutuncin ga wasu, shi ke hana su samun wani mijin. Haka zalika namijin ma haka shi ke hana ka samun mace ta gari, sai dai ka samu wacce za ta kuma gana maka azaba saboda an kiyabiya ana ɗauke da abubuwa a cushe a zuciya. Zuciyar ma a rufe take, ba a buɗe take da ta karɓi wata soyayyar. Sannan kuma muna so ne, ba ma son mu ci gaba da ɓata wa wasu kamar yadda aka ɓata mana, sannan kuma ba ma so mu zama mugayen mutanen da muka tsana. Ka tsana mugun mutum, ka tsana wani da ya ɓata maka rayuwa, da ta ɓata maka rayuwa, sannan kuma sai ka sake zama wannan mugun abin da baka so. Shi ne dalilin da ya sa za mu koyi yadda za mu yafe, za mu kuma koyi yadda za mu warke. Na ce zan yi bidiyo a kan idan za ka warke wannan wai da ake magana, yaya ake nufi ne, yaya kuma ake me process ɗin da za ka ɗauka, ka ɗaura kanka a kai da za ka samu ka warke. Zan yi bidiyo na musamman wannan akan wannan insha Allah. Ku manta ku yi share ɗin wannan bidiyo, ku yi like ɗin wannan bidiyo. Har ba ku yafe kun warke ba, za ka ga kana maimaita abin da aka yi maka na rashin mutunci wa wasu. Akwai wanda za ka ga tun suna yara an musu ba daidai ba a rayuwa, amma suna riƙe da wannan abun har su taso suna daɗa maimaita
yi wa mutane rashin mutunci irin yadda aka yi musu. Wannan shi yake dawowa ya zo ya haifar da guba a jikin mutum wanda ake ce da shi toxicity. That's the bed of abuse. Akwai zagin da mutum zai yi maka, akwai wanda za a yi maka a gaban idonka, akwai wanda za a yi maka shi mentally, akwai wanda za a yi maka shi spiritually. Akwai mutanen da idan ka haɗu da su babu wani abin da za ka rinka gani a tattare da su sai rashin mutunci. Kullum sai rusa maka ƙwaƙwalwa suke, sai sun rikita maka ƙwaƙwalwa mentally, physically. They will abuse you mentally, physically, spiritually, ko ta ina. Saboda su ma abin da rayuwa ta ba su kenan. Sun taso sun gani, sun zauna ko a gidan wani, ko riƙo, ko wani abu, ko wani ɗan uwansu, ko wani nasu ne. Duk yadda suka taso sun tashi ne da abuse a rayuwarsu. Sun tashi ne suna ganin tun suna ƙanana abin da suka saba da shi shine child abuse, har suka zo suka girma. So su ma idan suka taso abin da za su rinka bayarwa kenan. Dalilin da zai sa ka haɗu da wasu kaga suna maka irin wannan rayuwa saboda su ma abin da suka taso suka ga suka taso suka gani kenan, shine su ma suka ba kowa yanda suka ga rayuwar yanda yake. So akasarin mutane a yau za ka tsinci cewa mutane da ka haɗu da su, dalilin da yasa suke maka mugunta, suke maka hassada, idan suka ganka sai su ji kamar su kashe ka da wuƙa. Suna yi muku ne abin da su ma suka ga abin da suka taso suka ga wasu suka yi musu. Saboda tun da suka taso a rayuwarsu babu wani abin da suka sani sai mugunta. Mugunta ne suke gani, dama can wannan mugunta kan ku manta ba haifarsu aka yi da shi ba. Tasowa suka gani an yi musu, babu abin da ake musu sai mugunta. Su ma shi ne dalilin da ya sa babu abin da za su rinka bayarwa sai mugunta. Don saboda haifarsu aka yi da muguntan ba, sai in ma saboda sun taso ne abin da suka gani kenan a rayuwarsu mugunta. Shi ne dalilin da ya sa su ma idan suka taso suke baku mugunta. Saboda me dalilin da ya sa suke wannan maimaita rashin mutunci, mugunta, hassada, kisan kai wa wasu? Saboda su abin da suka taso suka gani kenan, yadda na faɗa ake basu, shine su ma suke maimaitawa akan wasu. Saboda sakamakon ba su warke ba, ba su yafe ba, suna ɗauke da wannan cutar, suna tasowa da shi. Yadda rayuwa ta ba su, yadda wasu suka yi musu, haka su ma za su yi wa wasu. Saboda haka rayuwar ta ba su, kuma ba su yafe ba, ba su warke ba. Su za su ba da abin da su ma aka ba su. Wannan shi ne dalilin da ya sa a lokuta da yawa idan ka ce wa mace, idan mace ta rabu da namiji mai toxicity, mai guba a jiki, mai duka, mai cin mutunci, mai zaginta, wallahi idan ta bar wannan mutum aka aura mata wani, in dai baya dukanta, baya cin mutuncinta, ba fa za a daidaita ba. Akwai wacce ta ce da ni, malama, ta ce bayan ta yi aure mijin nan nata babu abin da yake mata sai duka. Ta ce farko ma da ta yi magana sai dai wanka ta da mari. Ta ce ta zo ta shiga ta fita aka raba auren. Ta ce to yanzu ta samu mijin aure, ta kuma aure mutumin kirki, ta ce wanda bai san tashin hankali ba. Ta ce matsalar shi ne yanzu ba za ta iya zama da shi ba saboda baya dukanta, baya cin mutuncinta. Ta ce tsakaninta da Allah take faɗi ba za ta iya zama da shi ba sai fa in zai dinga dukanta. Saboda jikinta ya riga ya saba da wannan toxicity din, ya saba da wannan gubar a jiki. Saboda haka idan ba an dake ta an ce mata I love you ba ta yadda ana son ta ba.
idan ba an ce dan kaza kazanki an jima a da a ce I love you ba za ta taɓa yadda soyayya ba ne. Da yawan ku kawai kuna dai kiran wannan abu a bakin ku soyayya amma ba ku san shi ba kuma san ya yake ba. To wannan irin rayuwar ita take zuwa ta haifar da abin da na yi magana a farko a bidiyon farko cewa daga ƙarshe za su janyo maka idan ka zauna da wannan mutanen za su ɓata maka rayuwa, za su yi maka abin da ake kiransa da damage. Sannan kuma mutane da yawa da yawan an mana wannan damejin da nake magana. Idan kuma ba mu warke ba, mu da soyayya sai dai mu ga ana yi ba. Mu da soyayya sai dai mu ga ana yi. Saboda matsalar ba daga namijin ba ne, matsalar kuma ba daga macen ba ne. Matsalar tana farawa ne daga wannan damejin da aka yi mana. Matsalar tana farawa ne an riga an mana dameji, an riga an kararraye mu, mun riga mun zama tsumma pieces. Idan ba mu dawo mun zo mun tsintsince wannan pieces ɗin da aka yi mana mun haɗa shi a guri ɗaya ba, babu yadda za a yi mu samu soyayya ta asali ta gaske. Kullum mun dinga zuwa muna auren irin wa'annan mutanen kenan, muna ci gaba da kullum shi ne za ka rinƙa ji a barkata family an cire mata mahaifa, an yi wancan rashin mutuncin, ya aure ta, ya mata duka, baya ba ta abinci, ta cake shi da wuka, ta yi wane ne, depression ya kama ta, wane. Ba za ku daina jin irin wannan labarin ba. Wani lokaci za ki aure namiji ko ka aure mace wanda za ka ga cewa kun rabu, amma wani ya aure ta ko kuma ka aure wata kuma kun zauna lafiya. Kun san dalilin da yasa haka yake faruwa most of the time? Most of the time shi ne wannan abin da kai ka aure ni zama ya ƙi yiwuwa saboda kana da guba ko ni ce nake da guba. To misali mu ce kai ne da guba, ni kuma na ga ba zan iya zama da mutumin mai guba ba. A karin ka aure wata kuna zaune kalau, ba wannan mutumin ya canza daga wannan halayya da yake yi bane ba. Ni ba zan ɗauka ba, ita wancan za ta ɗauka. Haka kazalika mace ko namiji. Saboda ni na taɓa faɗa ko kuma na sha faɗa a bidiyo na, akwai mata wasu mutane zan ce sun ƙware su rinƙa yaƙi da kashi. Kun fahimta? Sun ƙware a wajen cin kashi. Idan ka ba su nama ba za su ci ba saboda sun fi ƙwarewa a cin kashi. Akwai waɗanda su kuma ba su cin kashi sai nama. Akwai mata wanda sun jika, sun saba da wahala, suna da ƙarfin da za su rinƙa yaga kashi, manya-manyan kashi su yi mai fata-fata. So wannan ba wai yana nufin cewa ke ɗin ba ki da kirki ba ne ba saboda ba ki da ƙarfin da za ki ci kashi, kin fi son nama. Idan kin ce ba za ki ci kashi ba sai nama, sai a ce ba ki da mutunci ba ne ba. A'a, da mutuncin ki tsaf, ba ki da ƙarfin cin kashi sai nama za ki ci. So kar ku manta sunana Khadija Haruna wacce aka fi sani da Khadija Controversial Talk. Ku like bidiyon nan, ku share bidiyon nan dan Allah. Sannan kuma ku ajiye ra'ayoyinku a comment section don za mu ɗaura akan wannan